قال لا بأس طهور إن شاء الله. فقال له لا بأس طهور إن شاء الله. قال قلت طهور؟ قال كلا، بل هي هما تكور أو تكور على شيء كبير تزيره القبور. فقال النبي صلى الله عليه وسلم فنعم إذن. yanwa kuma mutum ta fara da yabo da godiya da jinjina da kirari ga Allah subhanahu wa ta'ala da suna gafiyayyen halitta, annabin rahama, farin jakada, manzon tsira, amincin Allah su kare tabbata a gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da matayensa da duk wanda suka biyo bayan su da kyautatawa har zuwa tashin alkiyama. Ya ku bayan Allah, lalle cikin jujjuyawar zamani, cikin wayewar gari da tashi, akwai abubuwan da ke dauke da ban mamaki. Yadda rayuwa ke kasantuwa a cikin al'umma, akwai darussa da ya kamata ko ya zama wajibi mutane su ɗauki wa'azi da su. Wannan shi ke nuna mana yadda lamarin duniya ne. Shi yasa dama Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rayuwa gida biyu, rayuwar duniya da rayuwar lahira. Kuma Allah ya raba mutane gida biyu, wanda ya yarda da lahirar da wanda kawai yarda ta tsaya a duniya. Kuma sai Allah ya ɗauki duniya ya sanya ta zama gidan jarabawa. Kowane irin hali kake, na kayan imani ko baka imani ba, za ka ga fuskantar jarabawa. Yau ta zo da daɗi, gobe ta zo ba daɗi. Amma gobe lahira ga nagartaccen bawa, rayuwarsa ba ta ɗauke da gurɓataccen rayuwa a gobe lahira. Cikin daɗi ne, cikin ni'ima ne, cikin kwanciyar hankali ne, ba yunwa, babu tsiraici, babu shan wahala, ba rana ko jaura. Amma a lamari na duniya, sai Allah ya hukunta duniya ta zamanto dunar bainata. Juyawa take yi a tsakanin mutane. Ya zamanto mutumin da shekaran jiya ko yau yake da wadata da arziki, yana yi wa gobe ko jibi ko gata ya kuma tsiyace, ya talauce, ya koma kuma a cikin al'umma abun ban tausayi. Haka kuma lamari na Allah yake kasancewa a rayuwa ta duniya. Mutumin da jiya ko yau yake ji da isa da ƙoshin lafiya, yana yi wa kuma gobe ko jibi ya zamanto kuma ya kamu yana kwance mai da lafiya, ko kwance a gida ko kwance kuma a asibiti. Haka rayuwa yake kasancewa. Haka kuma lamari na duniya, mutumin da jiya ko yau yake bisa karaga ta matsayi, ta wani mukami, ta wani mulki, yana yiwuwa kuma gobe ko jibi ya zama kuma ba shi bane, ya sauko yanzu kuma gurin wani ne. Haka kuma lamari na Allah yake kasancewa. Kila mutumin da yau ko jiya yake zaluntar wasu saboda damar yayi zalunci da yake da ita, yana yiwuwa kuma gobe ko jibi a wayi gari shi za a zalunta ne, yanzu shi ma ba baki komai ba. Da baki ɗaya dai irin wannan shi ne salo na yadda rayuwa ta duniya take kasancewa, da yadda Allah ɗauke sarki yake gudanar da duniyar. Shi yasa za mu ga musamman irin rayuwar da muke ciki yanzu, muna rayuwa cikin wani lokuta da yawa wasu idanuwan suke zubar da hawaye, da yawa wasu zukatan suke ɗauke da baƙin ciki da damuwa, da yawa wasu rayukan suke cikin firgici da tashin hankali da rashin natsuwa. Da yawa mutane da yawa, yara marayu da gasu kusa da yan uwa saboda iyaye sun mutu, marayu ke rayuwa halin kakani kai. Kamar yadda da yawa yanzu muke rayuwa, akwai miskinai da suke rayuwa cikin halin kakani kai, ba inda ake iya wajen a share musu hawaye. Haka da yawa akwai mataye a rami wanda suke mazajensu sun mutu sun bar su da ɗawainiya, mace da ita karan kanta ga kanta rauni ce, balle kuma sai kaga wata mace an mutu an bar mata ƴaƴa sun kai 5 ko abin da ya kama da haka, ita za ta ji da kanta sun mutu da ƴaƴa. Duk wannan yana daga cikin irin abubuwan da yanzu muke rayuwa a irin wannan lokacin, da waɗansu abubuwa ma masu kama da haka, masu tarin yawa, wanda in za a yi ta lissafawa ko kuma abu ne ma ba sai an lissafa ba, kowa ya san abubuwan da ke faruwa a wannan zamani da muke ciki. To amma me ya musabbari duk ne ke kawo haka ke faruwa a cikin al'umma? Babban dalilin da ya sa haka ke faruwa a cikin al'umma, sakin littafin Allah, sakin yadda Allah kuke saki ya tsara ɗan adam su rayu a ban kasa. Da Allah ya yi alƙawari wa Allah wistaqamu
tariqati la asqaynahum ma'an gada. Da mutane za su tsayi bisa yadda Allah ya umarni, duk da Allah ya wadatar da su, saboda sau dalilin saukar ruwan sai da wato arziki ya tabbata, kwanciyar hankali ya tabbata. Amma kasantuwar sakin littafin Allah, mu kalli yanzu yadda musibu suka mamaye yankin duniya kusan baki daya, sai ya ce waɗansu guraren sun fi wasu guraren sau. Musamman idan muka kalli mu ma kasar da muke rayuwa a hali yanzu, kasar mu da babu da wata kasa da ta wuce ta wannan kasa ta mu ta Najeriya. Daidai da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul Nahl da yake ba da labarin wata kasa, Allah ya ce wa daraballahu matalan, Allah ya buga misali qaryatan kanat aminatan, na wata alƙarya, na wani gari da suka kasance cikin aminatan, cikin kwanciyar hankali, cikin nutsuwa, mu'minatan, suna cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, ba talauci, ba tashin hankali, ba kashe-kashe, ba duwar fitintinu, ya ce haris ko harare da min kulli makari. Allah ce ta ko'ina arzikin ta ba shigo mata yake, a yi noma a samu, a yi kiwo a samu, a yi fatacci a samu, ko'ina hanyar samu ne cikin ƙasa. Allah ce fa kafarat bi an umillah, amma wannan alƙaryar sai suka kafirce wa hikimomin ubangiji, sai suka ibin umarnin Allah, suka yi ma Allah tawaye. Ba za ta Allah su ba san cikin, sai Allah ya ɗanɗana musu tufafin yunwa da tufafin tsoro, imakaru ya suna, kuma Allah ya musu haka ne sakamakon abin da suka kasance su suka fara kirkira da kawunansu. Da kuma dama duk al'umma in Allah ya so ya darkake ta tana da rai, ba bayan ta mutu ba, dama darkakewar Allah da al'umma iri biyu, ko darkakewar da za a yi mata gomba ba mai daga sama, ko a aiko iska ko tsawa ya zama to an tafi da su, ko kuma Allah ya kyale ta amma sai ya jefa mata yunwa, ya kuma jefa mata tsoro. To duk al'ummar da ta rayu karkashin yunwa da tsoro, wannan al'ummar ta gayyara, lamarin ta kai yake abin tausayi. Shi yasa Allah yake goranta ko shawa, yake tuna musu da ni'imar da ya musu na su ma su gode masa. Yake ce allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, wanda ya ciyar da su daga yunwa ya kuma amintar da su daga tsoro. Da wannan ne ya nuna ashe al'umma kamar yadda waccan ta kafirce wa ni'imar ubangiji, Allah ya jarumce su da yunwa da tsoro, babu lamarin yake ga al'ummar da Allah ya so ya jarabta idan ta kauce ma abin da ya tsara musu. Ya sa lallai ya ku bayan Allah, babban hanya da al'umma za su dawo don su kubuta daga wancan hali da suke rayuwa na tsanani, su dawo cikin yalwa, su rabu da fitintinu. Babban hanya shine dawowa abin da Allah ya ce. Mutum ya ga cewa babu mafaka sai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar tuba daga ayyukan da kowa yake yi na ƙanna, da istighfari da ayyukan sako, daga ayyukan sako da ya kasance mutum yana yi, da kuma dogaro zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Domin ina muku rantsuwa da Allah, babu mutumin da zai roki Allah Allah ya taɓa da shi in dai ya roki Allah da gaskiya. Babu mutumin da yake cikin talauci zai nemi arziki gurin Allah a ce Allah ya azurta shi. Babu mutumin da zai dogara zuwa ga Allah, dogara ta gaskiya a ce sai Allah ya isar masa. Dan Allah ne ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Allah ce duk wanda ya dogara ga Allah to Allah ya isar masa. Damuwa ke damu shi, talauci ke da tsoro ne, firgici ne, ko menene, Allah ya ce duk wanda ya dogara ga Allah shi kuma Allah ya isar masa. Ya samu duba faɗaɗayen ubangiji annabi Ibrahim, lokacin da mutanensa suka kama shi suka jefa shi cikin wuta, abin da ya faɗa kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Bukhari, annabi ya ce da aka jefa annabi Ibrahim wuta, abin da annabi Ibrahim ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakeel, na dogara ga Allah kuma dogaro na ga Allah ta isa mu, na tsaya ga Allah. Kuma yadda ya faɗa da baki, dama haka annabi Ibrahim yake cikin mu'amalolinsa na yau da komai, na yau da gobe cikin, sai ya zama cewa gashi nan suna jefa shi wuta, madadin ya zama cewa wutar ta kone shi, sai gashi a wutar ta ko ina zabi ma annabi Ibrahim cikin daɗi da kwanciyar hankali. Dan kan yaji Allah ya ce kunna ya na rukuni baddal wa salamun ala Ibrahim. Allah ce muka ce ya ke wuta ki zama to sanyin ma mai cike da aminci ga annabi Ibrahim. Allah ce ba aradu bihi kaida wa Allahumma al-aksari, suka nemi su kulla masa makirci. Allah ce sai muka sa su suka tabe su suka yasa shi, sai cikin wutar ma ya masa gudun nutsuwa da kwanciyar hankali, saboda me, saboda dogaransa ga Allah. Kuma haka lamarin ya kasance. Annabi Musa alaihi salam lokacin
lokacin da Fir'auna ke gallaza masa azaba, yake gallaza mutanen da suka imani da shi azaba, lokacin da suka gudu Fir'auna ya biyo bayan su, mutanen annabi Musa suka waiwaya baya suka ga cewa Fir'auna da yake tattare da su tare da rundunarsa, suka tsorata, suka ce Musa inna da mudrakun, suka ce Musa shikenan ta mu ta kare, saboda yanzu sun ga babu hanyar tserewa. Baya Fir'auna ne da rundunar shi suka biyo su, gaba kuma teku ne, ba hanyar da za a tsere wa teku. Kaga wannan shine cikakken an ritse mutum gaba kura baya sai ya kike. Shi yasa suka tsorata, suka ce inna da mudrakun, shikenan Musa an cin mana. A wannan lokacin Allah bai riga ya gaya wa annabi Musa komai ba, amma annabi Musa saboda karfin imaninsa da tawakkalinsa da Allah ya ce kalla inna ma iya rabbi sayhadi, yace ai na Fir'auna ba zai ci mana ba, saboda ne yace ubangiji na Allah yana tare da mu, shi Allah shi zai kawo mana hanyar da za mu samu mafita. Annabi Musa ya faɗi hakan cikin yaƙini, saboda ne saboda karfin dogaransa da ubangijinsa, ba shakka ya san cewa Allah zai kawo mafita, ya san ya kiyaye haƙƙin Allah, to Allah kuma ba zai tsorace da shi. Idan muka ga al'umma ana halala samun akasi, to baki ɗaya lamarin al'umma ne tsaro a kila ake cikin lamarin ubangiji. Annabi Musa yana faɗin haka ya ci gaba da tafiya cikin ƙwarin gwiwa, sai ga wahayi daga Allah. Allah ya ce ma Musa ya ɗaga sandar da ke hannunsa ya daki tekun, tekun zai tsare ni. Annabi Musa ya ɗaga sanda ya daki tekun ya daskare, wannan ɓangaren ya daskare, wannan ɓangaren ya daskare kamar daskararren ƙanƙara. Take yanzu cikin lokacin kuma ya zama ƙasar da ke ƙasa kamar Allah ya sa ya bushe kamar an daɗe da ɗaukewar ruwan. Kuma annabi Musa da jama'a suka taka ta cikin ruwan suka tsira, saboda me? Saboda Allah da suka dogara da shi ba zai kuyatar da su. To kuma irin yadda haka ya faru ga annabawan Allah, saboda haka lamarin ya ci gaba da faruwa. Allah subhanahu wataala yake bayar da labari a dangane da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da sahabban da suka rayu tare da annabi, sahabban shi. Lokacin da aka samu kafirai da munafikai suna razana su, Allah ya ce alladina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Allah ya ce wanda mutane suka zo suna masu barazana, suna tsorata su, suna sa musu kokarin su sa musu rauni, suna cewa ai kafirai sun yi tunjuzo, suna da yawan makamai, suna da tarihi, sun fi ku yawa, sun fi ku makamai, ku ji tsoro kan ku sake ku je ku yi gaba da su a wajen yaƙi dan su karya musu zuciya. Amma saboda karfin imanin da sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam suke tare da shi, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakeel, suka ce Allah ya isar mana duk da karancin mu, Allah ya isar mana duk da rashin yawan makaman mu, ga Allah muka dogara, ma dalla da abin dogaro Allah. Allah ce fanqalabu bi nikmatin min Allah wa fadli, sai gashi sun je sun dawo da falala daga wurin Allah, sun dawo cikin yardar Allah, kuma babu wata cuta da ta shafe su. Saboda ne, saboda sun yadda Allah zai isar musu, kuma sai Allah isar musu. Kuma yau da ayyau har gobe haka yana faruwa har a cikin wannan al'umma. Kamar yadda akwai wani malami a Masar yake bayar da labari, Sheikh Muhammad Hassan yake kawo kissar wata mata da take rayuwa a Misra a garin Mansura. Baiwar Allah ce, halin tsananin rayuwa ya sa mijinta ya ƙetare ya batta, kuma ya batta da ɗa ko biya, wanda yarinya kuma ta kamu da tsananin ciwo, ga babu abin da za su ci, ga yarinya babu abin da za a ci, ga ba kuɗin magani, lamarin kuma ya tsanantu. Wannan matar kasantuwar karfin imaninta ta kuma ƙara dagewa da roƙon Allah da miƙe tsakar dare tana addu'a ga Allah. Yanzu suna buƙatar ma abin da za su ci, har lamarin ya kai dole suka baro gidan miji aka koma gidan mahaifi, shi ma mahaifin ba abin da za ci. Rayuwa ta tsananta, tsakar dare tana sallah sai dai ta jikin iya yayi zafi, ta ɗan diga ma mayafi ko tsumma ruwa tana shafa mata jiki, tana roƙon ubangiji Allah ya kawo musu mafita. Allah karfe 1 da rabi dare, kuma yadda malamin yake bayani, suka ji ana buga musu gida. Mahaifin ya taso, ita mace ta taso tsakar dare, suka ga wani likita ne a unguwar, yana zuwa ce ina mara lafiyar nan a kawo ta. Suna cike da mamaki, wa ya kirawo shi, suka miƙa mara lafiya. Allah taimaka ya tabbata da aka yi, aka gama gwaje-gwajen ya ba da ma, sai ya ce to
fada. Suka ce na muka ga kuɗi. Ya ce kun san ba ku da kuɗi kuma kuka kira wuri. Suka ce mun rantsi da Allah. Mace ta ce ni kowa ya wanne ita. Ashe wani guri ne ba a da lafiya. Da aka kira shi kuma kawai sai Allah ya kaɗo shi nan. Saboda me? Saboda Allah ya ansa mata duk inda mafitar za ta zo Allah zai kawo. Aka yi kuma Allah ya kawo salam shi kuma likitan da ya ta bashi labarin halin da ake ciki sai ya ce har Allah ya kawo mata da gidanta duk wata su zo gurin su abinda suke bukata kuma shi zai rika yi musu. Ba shi ta je nema gurin shi ba. Ga Allah ta nema shi Allah da ya asa shi ya kawo wanda zai mata. Haka lamari yake. In dai har al'umma da gaske za su koma wa Allah. To ji yadda lamari ya tsananta shi Allah shi zai kawo mafita. Yasa ya ku bayan Allah. Muna rayuwa kamar yadda ya gabata. Cikin irin wannan yanayi na fitintinu mu auna mu ga fitintinu a wannan ƙasa mu kalli wannan cuta da ake ta bayani musamman ta coronavirus wanda har ya kai ga ƙasar Saudiya da ma suka ce a tarihi ba a taɓa samun irin haka ba da ta mutu an rufe ciki daidai gurin na wani takaitaccen lokaci sai da aka buɗe don sallar asuba da juma'a kuma za su ci gaba da ɗan rufewa da daddare kamar yadda suka bayar da wannan sanarwa gani da cewa muna fata kamar yadda hadisi ya zo na Annabi sallallahu alaihi wasallam dujjal da annoba ba sa shiga cikin Makka su tasiri ji Annabi sallallahu alaihi wasallam sai dai jarabawa da suna iya shiga ko ina jarabawa daban amma annoba da ke nufin duniya kuma wadda daban amma mu kalli yadda lamarin ya kai duniyar baki daya ga yadda ake ciki shi yasa mu ma mu kalli kuma dama Najeriya kusan yanzu da yawa duk 'yan shekarun nan cikin halin da muke rayuwa ke ma ba ma yanke kauna ba ma yanke ma Allah tsammani cewa Allah zai kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali duk ta kasantuwar magana gaskiya yadda malamai suke bayani masana cewa fitintunin da ke wakaluwa Najeriya ta fuska biyu ce fuska ta ɗaya akwai masu hannu a ciki wanda da gangan ake kirkirar ta duk da kasantuwar Allah shi ne mafi sani su ake kirkirar ta amma akwai masu ruwa da suke a ciki saboda wasu ta wajen fitintuni ne suke ganin za su yi arziki sai ana tashin hankali ne za su yi arziki shi yasa wasu suna ruwa da gudunmawa da hannayensu yanzu kamar yadda muke ta ji irin masu wanda da kansu ma suka fito yanzu kamar su shekaru wanda suka yi bayani yadda aka nuna abin kaga har suka yi bayani ma baya ga abin da ya faru yanzu ma a shirya ga abin da zai faru kaga masu ma faɗa har su ikirari su ne kenan gami da irin bayan wanda suka faɗa da baki Allah kaɗai san na ƙasan ƙasa wanda suna da hannu su kuma ba su faɗa da bakin ba amma dukkan komawa ne Allah ya san kowa wani da ilimin sai yake ba da gudunmuwa wani da mukamin kujerarsa yake ba da gudunmuwa a yi fitina wani da ƙarfin jikinsa wani da lafiyar kowa da irin gudunmuwar da yake bayarwa kuma wannan shine ƙarshen taɓewa da asara a ce mutum sai ya kawo hanyar da za a zubar da jina ne sannan shi zai samu sannan abin shi zai dore sai ya kawo abin da za a tada hankalin wani ko a kashe ma wani uba ko a kashe ma wani miji ko a raba wani da ɗansa ko a firgita wani ko a kau da hankalin wani sannan wani yake gani shi ta haka zai ci wanda mutum ɗaya mutum ya zama silar mutuwar mai imani aka ce ranar tashin alkiyama duk mai hannu a cikin kisan mutum mai imani ranar tashin alkiyama gaban goshin shi za a rubuta ayisun min rahmatillah an yanke ma kauna babu kai babu samun rahmar ubangiji ba shi ya kisan ba amma da hannunsa da goyon bayansa da saninsa ga yadda zai tashi ranar tashin alkiyama amma duk da haka mutum bai damu ba saboda duniyar yake kallo duniyar ake so gani da ba lallai bane a samu kuma in an samu ba lallai ne ta yi daɗin ba musamman halin da ake cikin rayuwa yanzu a duniya saboda yanzu Allah kaɗai ya sani musamman wa'azin da malam Dr. Abdullah Gadan Kaye na ce ya kamata mutane su dawo cikin hayyacinsu musamman a arewacin Najeriya saboda fitintunin da ke ta tasowa wallahi sai dai addu'a kawai saboda wanda suke kokarin ma a taro da in an taro ai sai da zaman lafiyar masu bukin za su yi mutum sai da zaman lafiyar ma masu kuɗin za su ci moriyar kuɗin dan kana da zona can kana da fegi can kana da gidaje can in gurin har gitse ina za ka zauna da kai kawai ke ta wannan abubuwa ma'ana kaga sai da kwanciyar hankali ƙasa za ta zauna lafiya a samu kwanciyar hankali to duk da kasancewar kaso na ɗaya ke masu hannu kowace fuska muna kuma roƙon ubangiji Allah muka kukin sarki duk mai hannu cikin hana ƙasar nan zaman lafiya ubangiji Allah ya mana maganin sa bangare na biyu shine mutumin da ba yadda ya iya bai da hannu komai kuma sau biya
duk sanda aka ɓantaro musibar ƙarshe ma kanshi take fata, musamman talakawan ƙasa. Saboda yanzu talaka yana rayuwa shi ba wani daɗi yake ji ba, ya je ya samo da ƙarfinsa, wani lokacin fitar da ƙarfin ma ta yi masa wahala, ya dawo ya kulle cikin gidansa kuma ya bacci da ido ma ya yi masa wahala. Kaga muna rayuwa cikin yanayin tashin hankali kenan, wanda da yawa kuma abin da ke faruwa kenan. Wa irin wannan hali abin da ya zama wajibi ga talakawa da ke rayuwa cikin irin wannan hali baki ɗaya mu shine mu koma zuwa ga Allah, saboda babu ma wanda ya kamata ya koma zuwa ga Allah 100% kamar talaka. Saboda shi dama kawai ya dage neman daɗin sai ya rawato daga wurin Allah, saboda in ba haka ba shi ba wani nutsuwa ya samu ba kwanciyar hankali ya samu ba wani abu gare shi ba, kuma a ce ya yi rashin sa'a kuma ya rabu da ubangijinsa. To wannan shi ne tafiya shi mana asara. Sannan bayan haka talaka bayan ya koma ga Allah ya kame hannayensa, shi duk abin da ke faruwa kada ya sake ya sa hannunsa, kada ya ga cewa musiba ta fada wanda ta fada shi ma ya gani cewa kila bari ya jefa nashi hannu don tunanin zai samu. Na uku, mutum ya yi haƙuri don neman yardar Allah, saboda duk abin da ya samu mutum mai imani a cikin rayuwarsa jarabawa ce, kuma Allah ba zai tafiyar da ladar ya tozartar da ladar. Kuma wannan abu duk abin da ke faruwa a duniya tun kan abin ya zo ya faru Allah ya sani. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a suratul Hadid, Allah ya ce ma asaba min musibati fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inda zalika ala Allah yasir. Allah ya ce ma asaba min musibati, Allah ya ce ba wata irin musiba kowace iri ce da za ta faru fil ardi a ban kasa wala fi anfusikum ko a kawunan ku a ban kasa da fitintunu za su ta faruwa. Allah ya ce ko kuma a kawunan ku da fitintunu za su faru. Allah ya ce baki ɗaya wannan fitinar tun kafin ta faru illa fi kitabi, tun da ma suna cikin lauhin mahfuz min qabli an nabraha. Allah ya ce tun kan ayi cutar, tun kan ayi musiba, tun kan ayi, Allah ya riga ya tsara. Tun mutum bai zo duniya ba rubutacce ne, ita ma cutar tun ba zo Allah ya tsara. Kaga wannan ke sa mai imani duk yadda zai ji ciwo sai gane cewa abu ne da Allah ya riga ya kasa. Shi kuma mai imani duk sanda zai gano cewa duk cikin kowane lamari akwai sanin Allah da shikenan zai damu ba. Duk yadda damuwar sa ta zo masa ya san hukunci ne daga Allah, kuma duk yadda abu ya tsanani ya rugo da ikon Allah sauki na tafi. Inna ma'al usri yusra, duk yadda tsanani ya zo akwai sauki. Shi yasa Allah ba ke sarki ya ce inna zalika ala Allah yasir, kuma haka a gurin Allah ne sauki. Sannan hadisi ya zo na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin sahih littafin sa a gurare mabambanta, da ke nuna mutumin da aka yi majarabawa kuma sai kasa ciki. Ne Imam Bukhari ya kawo a cikin littafin sa a cikin kitabul manaqib babu da ke bayanin alamomin annabci da ya nuna mu'jizar annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ya sake kawowa a cikin littafinsa a kitabul marda, littafin mara lafiya, babin zuwa gaida ƙauyawa marasa lafiya. Haka kuma ya sake kawo shi a cikin littafin tuba, babin almashi'a, cewa duk abin da ke faruwa da izinin ubangiji da sanin ubangiji. Duk sai da ya ta maimaita wannan hadisin, kuma hadisin shine hadisin Abdullahi dan Abbas. Hadisin Abdullahi dan Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan je ya gaida marasa lafiya. Wannan ɗabi'a ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk sanda mutum bai da lafiya Annabi kan taka da kanshi ya je gaida shi. Kuma Annabi baya lura cewa sai babban mutum ne, sai mai girman matsayi ne. Wannan kun ga sai ma ce yasa Imam Bukhari ya kawo mara lafiya kauyawa. Yanzu wannan mutumin ba kauye ne, kuma Annabi ya je gaida shi. Kamar yadda akwai mutumin da ba Yahude ne, yaro ne ma ba, kuma bai da lafiya Annabi ya je gaida shi. Kuma Annabi ya karantar da al'ummarsa cewa haƙƙin musulmi akan musulmi biyar ne, a wata ruwaya 6 ce, kuma daga ciki dan uwanka in bai da lafiya ka ce ka tsunci. Kamar mu kalli duk tun daga irin alamun muna kakkauce ma karantarwar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To da Annabi ya ce dubo wannan mara lafiya wannan makauye, to ɗabi'a ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam duk sanda ya ji duba mara lafiya yakan ce masa la ba'as da horin insha Allah. Annabi ya ce babu da kai hakuri. Tsarki ne in Allah ya da, ma'ana kankarar zunubai. Wannan
ciwon jarabawa ne, sadda ka warke zai zama to kafarar zunubi, in kuma an tafi ya zama to ladar ciwon ma ibada ce, mutum zai shafi da gagarin matsala. To annabi ya ce haka la ba su tahurun insha Allah. To da annabi ya zo ya samu wannan bakauye, sai annabi ya ce masa kwatankwacin yadda yake ce mutum marasa lafiya ne, la ba su tahurun insha Allah. Da annabi ya ce masa haka, sai babu damuwa, karka ji damuwa, karka ji kunci, tsarki ne da yardar Allah. Kankarar zunubai ne, ga halin bakauye, da halin karancin ilimi. Sai mutum ya ce kulta dahu, ya ce ma annabi ka ce tsarki ne, kamar istifhamu inkar a wurin malamin balaga, ma'ana tambaya yake amma ta musu, ana ina jin radadi kuma karka ce min dan tsarki ne. Abin da ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Kada kalla, ya ce ma annabi kai ba sauki bane, saboda shi ganin yadda yake ji a jika, ya ce bal hiya humma tamu, ya ce zazzabi ne ke kwankwasa jikina, ya ce zazzabi ne ke kwankwasa jikina, ya ce ala shekin kabir, zazzabin ne ya lulluɓe tsoho, ga ni datti daga shekaru na sun ja, ga zazzabi ya lulluɓe ni. To zero hulkohol, shi wannan ciwon ba ne yake so ya kai da sai cikin kamari, kai ne yake so ne. Kaga da ya gaya masa wancan, shi kuma ga abin da ya ce. Har sai annabi ya ce fa na'am. Inda annabi ya ce to shi ke da tunda na faɗa ba kaki yadda ka ce din haka ne. Malamai suka ce kuma daga wannan kwanciyar mutumin bai tashi. Ana tunda sai ya kai shi gaba to ya kai shi gaba. Ladar juriyar ciwon kuma ba a yi ba. Kuma warakan ba ta zo ba. Sai zama kuma an yi bata fadakaka. Rayuwar ba a samu ba. Warkewar ba a zo ba. Kuma ladar ciwon ba a samu. Kaga wanda ke nuna yanzu sai da musiba ta mutum ya karɓe ta da hannu.